Hello, salamu alaikum. Ga ni nan a yanzu zan karatu education ɗin. Da sai na zo. Abin na ɗauki ba. Kai, ka ci ni kenan? Me suka faru? Me ya faru? Kai, ina faɗi ma waccan da kake gani 'yan sanda ta. 'Yan sanda? 'Yan sanda ta. Mijin ɗan sanda ne ni. Kai, a ƙuran abokina sai na je. Ina raba ka fara sai na je. Mata, sai mata ana ta miki magana, an ta miki magana kin fuskan ƙyale mutane. Ya ne? Ya ne? Ka san ko ni wace ce da za ka sayar da ni a kan hanya? Ba da ke mun za ke ke. Kina cin waje ciki. Ke. Ya ne? Malam lafiya. Ka fita daga ido na ya rufe. Ka san ni wace ce? Police ce ni. Police. Ni ma mijin police ne. La ha'ila. Inna lillahi. Haka ki. Audu. Hello, salamu alaikum. Ha? Kin Ya kake? so mun da yi lost din police abu da ina wani. Ni ne?